Masu sauraro, kafin mu fara wannan sharhi namu na labari na, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa. To jama'a, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci na yau, inda za ku ji mu ɗauke da rahoton mai nasara tare da Dr. Asiya da kuma Zaituna, inda babu shakka a yanzu dai mai nasara ya shiga wani sabuwar cakwakiya, wanda yake ganin ba zai taɓa fita daga cikin wannan cakwakiya ba, inda babu shakka dai mahaifiyar matar mai nasara wato Maryam, inda a yanzu haka ta ba da umarnin cewa ya sake ta, inda babu shakka mai nasara ya yi matuƙar jin ciwon wannan abu, inda yake ganin ba zai taɓa samun mata kamar Maryam ba, inda a zuciyarsa ta nutsu yake tunanin cewa zai iya ba da duk wani abu da ya mallaka a matsayin abin mai Maryam, inda babu shakka a yanzu sabuwar cakwakiyar da ake ciki, kowace cakwakiya mai nasara yakan tsallake ta. To a yanzu dai haka sai mu duba mu gani wannan cakwakiyar shin zai iya tsallake ta ko kuma dai ba zai iya tsallake ta ba, a yayin da mahaifiyar mai nasara ta ba wa Maryam umarnin cewa a ciki ɗaya ko biyu, ko ta zaɓi mai nasara ko kuma dai ta zaɓe ta. To shin Maryam dai tana cikin wani tsaka mai wuya, inda babu shakka umarnin mahaifiyarta za ta bi, ko kuma dai umarnin mijinta za ta bi, ko kuma dai umarnin zuciyarta za ta bi. Shin dai Maryam ta yi alwashin cewa tana matuƙar son mai nasara, inda a yanzu haka mai nasara dai ya kasa cewa komai sakamakon irin yanayin da ya shiga, wanda bai taɓa shiga yanayinsa ba, yadda yake tunanin yadda za a yi ya rabu da matarsa wacce ya fi so kuma ya fi ƙauna, wacce zai iya rabuwa da dukiyar da ake taƙama da ita a kan wannan matar tashi. To yanzu dai masu sauraro, sai ku yi mana alƙalanci da kuma abubuwan da kuka fuskanta wanda yakan iya faruwa a nan gaba. Shin wane irin hali mai nasara zai shiga a lokacin da aka ce babu Maryam a tattare da shi, inda babu shakka Maryam ma ta shiga wani hali, wanda halin da ba ta taɓa tsintar kanta ba. Shin wai tunanin da yake zuwa ƙwaƙwalwarta, shin wai ya za ta yi da umarnin mahaifiyarta, inda take matuƙar son mijinta kuma ba ta son abin da zai ɓata mishi rai ko kuma dai ya ba shi fushi a zuciyarsa, inda yanayin da ta tsinci kanta ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane da yawa, inda babu shakka yanzu dai umarnin mahaifiyarta take ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Shin wai za ta bi umarnin mahaifiyarta ko kuma dai ba za ta bi umarnin mahaifiyarta ba? To masu sauraro, me kuke gani a cikin wannan shiri na labari na? Muna so mu ji ra'ayoyin masu sauraronmu domin yin comment a kan wannan bidiyo, domin yadda mai nasara ya tsinci kansa a halin yanzu. To masu sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment section. To kada ku manta, idan wannan shine zuwanku wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonku da ku yi mana subscribe, ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.